wai ashe tun da in tura yarinya ta fito amma ta ki fitowa na lillahi wai da ka san ba ta zo na wai sanni dai baba ina kwana lafiya lafiya lau masha Allah ya na ganka ne haka kai mun wani kanka cibiri ko ga ka kama wanda aka turo ka daga trailer wallahi waje Allah sarki kanka cibiri kuma ka rasa inda za ka zo wajen yata ban taba ganin ka ba ai so nake na aure shi da shi yasa irin ku na yan wizi ina a wallahi ita gani gaba ɗaya ma ba haka take ba Allah sarki ya su ɗanka ne na iro wallahi iro to me ya kawo ka wallahi so nake na aure laraba ne ina son ta sosai ko hai ya Allah laraba tawa yata wallahi so nake so na aura babba amma ba ka da kirki kuma ka rasa inda za ka zo ya gidana kuma ga ka ba hula a kanka wani kama ya ka ce buri durkusan na zuwa minti daya laraba za a kira ma yawa